To jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A wani gari mai suna Dogara an yi wani saurayi mai suna Baffa. Dalilin kiransa Baffa kuwa shine saboda sunan baban mahaifiyarsa aka saka masa. Baffa yaro ne wise domin kuwa tun yana ɗan shekara 17 ya ci kayan daɗin matar mai unguwarsu wato Lare. Kai yaro ne ya zabgi daɗi yadda ya kamata domin ya ci kayan daɗin babbar mace wacce take da manyan albarkatun Fulani. Lare za ta kai kusan shekara 30 domin kowace kayan marmari na jikinta ya cika ya bulbul, ga ta yar duma ga wasu rufsa-rufsan noyewai masu girma da taushe. Noyewai a ciki suke ga su tandan ga taushe ga su luguba a sase. Lare ko bata saka brace ba nono wayan nata sai suke cirko kamar zakaru, ga su da shegen sani domin kuwa kan noyin nata tuku ne sai yar karamar kofa. Wayo daɗi, nima kaina na kyasa idan ka kawo da ganinka ta baya kuwa to fa daɗi sai ya kashe ka, domin wasu ingantattun su malam su man wai masu kama da an kifa ƙwarya sai da bambancin su da ɗaya ƙwarya shine taushe, domin kuwa laushin wannan ɗoyewai yadda ka san irin sabon burodi mai mugun taushe. Yadda cin Lare matar mai unguwa soma kuwa shine Baffa ya ce wata rana na je makaranta an tashi na nufo gida ina cikin tafiya sai na ji an kira sunana na waiwaya sai na ga wata mata fara yar duma da ita kaɗai baka ce mata mummuna ba domin tana da kyau. Wani amsa da na amta ce da Allah zo na aike ka mana. Na ce to ina zuwa. Ta ce wai na je na siyo mata wake a shagon da ke karshen layi. Hakan ne je na dawo na kawo mata wake ta karɓa ta yi min godiya. Har na juya zan tafi sai ta ce Baffa dan Allah ka zo an jima ka ci abinci ka ji wake da shinkafa zan yi. Na ce aha gaskiya ko zan zo domin a rayuwata ina son wake da shinkafa. Haka na tafi na bar kofar ta. To wannan rana ban ci abinci a gida ba saboda kwaɗayin wake da shinkafa. Bayan misalin karfe 4 na yamma na yi sinke gidan wannan mata. Ina zuwa na yi sallama ta musa ta ce in shigo. Na shigo har cikin ɗaki nan fa wannan matan ta ɗauke ni da surutu ta kawo min wake da shinkafa da ruwa. Na ci na koshi na sha ruwa. Ashe matar nan tun da na shigo take lashe baki ta ga abin da take muraɗi. Bayan na gama ta kalle ni ta ce dan shiga ɗakin nan ka ɗauko min tabarma. Da shiga ta ɗaki na je an rungumo ne an jefa da kan gado. Hakan na je ne luhu akan katifa ta faɗo kaina tana sosai ne wa shi daɗi tun ina ture ta har sai da na daina domin wani daɗin yake ɗeba na rinkinin shi a wash duka oho abin ka da karamin yaro nan fa na ji kaina ya ɗaure saboda wasu murguzan nuwawai na gani tana sa hannu tana mulmula su suna wani sulum ta kare jijjiga su ta kama annuna ina warkarwa ta dora kan wayoyin wayo daɗi. Na ji wani laushi ta dinga danna min annuna cikin su idan faye suna suka dinga lumewa ciki ina wani lumshe idan saboda sabar daɗi. Ta kama wasu wandon nawa ta jizge sai ga cilla ta amike sangal ta kama ni kan kayan daɗi na wayo ash. Na ji wani dumi a jikin hannunta ta dinga luguda min kayan daɗin tana ɗan taba su ina ihu wash na fara ruwa ya soma zuba daga cillata ina ihu wash. Ban gama shirya ba na ji an so kama kayan daɗi na bakinta tana lashewa. Nan fa na dinga ganin taurarin daɗi a idona take ta danna min tana ɗan ciccirewa hankali ta dinga zuba mata ruwa ciki. Sai na ji wani makwat gaskiya wannan gidan ya tabbata gidan arka. Wannan mace sauran kaɗan ta kashe ni. Ita Lare bata san karamin yaro bane take min irin wannan abun haka. Ta tura ni cikin bango ta mase ni tana sha min kan da nema kaina ban san adadin sau nawa ta tutultula mata ruwa ba. Haka ta ci gaba da sosai ni a gidan arka tana lashe babu
tare fa ina ga irin matan nan ce masu nanin kyawa, domin kuwa tana so min kayan daɗi tana ɗan taɓawa a ciki, fara manne ni cikin bango ta rungume ni gaba ɗaya ta rufe ni a cikin bangon nan fa bana ganin komai sai laushin jikinta. Dan na ci gaba da ihu a ginin arka, wayyo zan mutu haka ta aye bayana yayin da kayan daɗin ta na manne da ruwaiwai, ita kuma sai buga min wasu take yi da karfi akan ruwaiwayin ji take cambal cikakken gusuna yana dukan ruwaiwayin. Aiko ina jin wani daɗi akan domin kofar kayan daɗin ta gare ta aushi nake yin ihu. Gidan arka gidan daɗi aka na ci gaba da ihu tulun domin suna rangaji jib suna lumewa bayana. Can na ji tana saisaye min wani ruwa mai ɗumi a ɗuwaiwai, ta wanke min ɗuwaiwayin ta da ruwa, tana wani karkarwa, tana kyanwa, tana wani gurni hakan nan.